irin sabulu that comes your way, kowane irin sabulu ki bata kanki da shi. A matsayinki na ƴa mace sai ki zauna tashi za mu zo mu kwanta saboda kawai kin yi aure sai ki kwanta tashin asuba yana cikin abin da yake boosting wa ƴa mace ƙwayoyin halittanta. Za ki zo ke ba za ki azkar ba, babu karatun alkur'ani mai girma, babu wanka da wuri, babu komai. A cikin abincin da za ki ci din, so nawa kike cin zogalen? Shi wannan da suke dankalin Hausa, bayan sama in kika tafasa shi kawai ruwan dankalin Hausa zaki iya wanka da shi ki gyara jikinki. Yana da collagen. So nawa ke gyara jikinki da shi? Shi din so nawa baki sani ba. Amma abin da kika sani shine ƴaƴanmu na yanzu da duk wannan abinci da muke magana zaki ci dawa an zayar da shi, gero an yadda shi, masara an yadda shi, baki iya sarrafa shi ba, sai ki je ki dauki indomie sai ki fara ki ci taliyan in aka ce ki vegetable soup da za a zo yi bara